Yayin da gwamna Abba Kabir Yusuf ya haramta shirya fina-finai da ke dauke da 'yan daba da an fara cece-kuce a kai. Fitacciyar mai fafutuka a Najeriya Aisha Yusuf ta yi martani mai zafi a shafinta na X kan matakin, yayin da take martani kan ɗan Daudu Idris Buruski. Yusuf ta ce tun kafin Buruski ya yi suna, jihar Kano ke da 'yan Daudu shekaru da dama da suka wuce. 'Yan Daudu sun daɗe suna yawo a Kano tun kafin Buruski ya yi suna. Har yanzu Buruski akwai abubuwan da ya kamata ya koya a Kano waɗanda ba sai sun yi tiyata domin su sauya ba. Ku ci gaba da munafurcin ku wurin mayar da shi wani abu daban. A martanin da tsohon hadimin Buhari Bashir Ahmed ya yi kakkausar suka ga Aisha kan wannan martanin nata a shafinsa na X. Ahmed ya yabawa gwamna Abba Kabir Yusuf kan wannan mataki da ya ɗauka na haramta fina-finan 'yan Daudu. Ko da kuwa akwai 'yan Daudu a Kano fiye da shekaru 1000, me abin tada jijiyoyin wuya domin gwamnatin Kano tana so ta kawo gyara yanzu? Komai dai wa ya shafa abu ne mara kyau gaba ɗaya wadda ya saɓawa addininmu kuma al'adarmu. Muna tare da gwamna Abba Kabir Yusuf kan wannan mataki da ya ɗauka domin kawar da matsalar baki ɗaya.